baiwa Allah ni fa gaskiya ki ban kuɗi na saboda kin ganni nan ba wani imani ne da ni ba. Zan iya miki asiri ki lalace wallahi. Ai haƙina ne na ɗauko ki na gama zagaye garin nan da ke sannan ki ce ba ki ban kuɗi na ba. Don haka kawai ki ban kuɗi na. Allah ta. Ka ga wancan mai adaidatar da shi da wannan kamar ma an rigima suke. Yi wancan biyu. Ya karama shi. Ka je karama shi. Ku da aka zo gidan ku? Allah ai ko billan ne na adaidatar ta yi ce ba ya asiye ba. Ya zo ya haɗe da mu. Ka same macen kaji mun tafi mun yi gaba. Wai bawan Allah me ya faru muna can a zaune. Na ga wannan cece kuke da wannan baiwa Allah me ya faru? To wannan baiwa Allah na ɗauke ta a yanzu na gama karaɗe Kano da ita. Kuɗi na kuma ta tsaya ta nemi wasu maganganu. Yanzu bawan Allah nawa ne kuɗin naka har tsaka mu faɗa kana ta wannan. Idan na faɗa ma kuɗi na biya na nawa ne kuɗin naka a biya ka? Nawa ne? Za ka biya ni? Nawa ne kuɗin naka a biya ka? Za ka biya ni? Za a biya ka nawa ne? Let's go! 150. 150. 150. Allah. Let's go! Ka sasanta kanku. What? Rage baki.